A ƙoƙarin da take yi na daidaita ayyukan kamfanonin tsaro masu zaman kansu, rundunar jami'an farin kaya ta Civil Defense Reshen Jihar Zamfara ta shirya wata ganawa ta musamman da shugabannin kamfanonin tsaro masu zaman kansu a jihar Zamfara. Kwamandan rundunar hukumar tsaron farin kaya ta Civil Defense Reshen Jihar Zamfara, Sani Mustapha, ya ce taron dai an yi shi ne da nufin tsara dukkanin ayyukan jami'an tsaro masu zaman kansu da kuma tabbatar da suna bin ƙa'idoji da dokokin gudanar da ayyukansu. Wannan gangami ne saboda mu ƙara wayar da juna kai, muna kira da gare su da su haɗa kansu kuma su ba mu haɗin kai, kuma ba su haɗin kai. Akwai waɗanda su waɗannan kamfuna masu zaman kansu masu ba da tsaro waɗanda ba su da lasi, ba za mu sa ido ba muna kallon su ci gaba da aikata ayyukansu cikin jihar Zamfara ba tare da su yi lasisi ba. Don haka za mu neme su kuma za mu tabbatar da moriyar kamfanin su saboda ku samu damar gudanar da aikin ku kamar da ya kamata. An mai kula da sashen kamfanonin tsaro masu zaman kansu a rundunar hukumar tsaron farin kaya ta Civil Defense Reshen Jihar Zamfara, Oyinlo Samuel, ya lissafo dukkanin ƙa'idojin gudanar da ayyukansu tare da yin kira gare su da su tabbatar da sun yi rijistar kawunan su a cikin ƙungiyar ta ƙasa. Shugaban ƙungiyar kamfanonin tsaro masu zaman kansu na ƙasa reshen Jihar Zamfara, Lawal Garba, da sauran mahalarta taron sun yaba wa rundunar tare da ba da tabbacin ci gaba da haɗa kai domin gudanar da ayyukansu bisa ƙa'ida kuma cikin sauƙi. Taron dai ya samu halartar dukkanin masu ruwa da tsaki akan sha'anin ayyukan kamfanonin tsaro masu zaman kansu. Bello Sani Maradun, labarun NT.